Ina wayanda suke sha'awar samun sabbin fina-finai na Indiya Hausa. Misali kamar irin wannan fina-finan nan da suke ƙoƙarin su fito, kamar irin wannan wato kishin ƙasa da dai sauransu. Waɗannan fina-finai zan iya cewa mun shirya tsaf domin mu kawo muku waɗannan sabbin fina-finai na fina-finan Algaita Dot Studio. Sunana dai Muhammad Abdul, ni ne shugaban sashe na ɓangaren fina-finai Indiya Hausa. A yau zan iya cewa rana ce ta musamman, ranar Juma'a, don haka ga wayanda suke da sha'awar samun sabbin fina-finai ko kuma zan iya cewa kuna son ku shiga group namu na VIP, to tabbas lokaci ya zo. Wato zan iya cewa group ɗinmu muna da group guda biyu, muna da zaɓi biyu. Muna da group na WhatsApp, sannan muna da group na Telegram. Ga wanda suke da buƙatar shiga group namu na WhatsApp, za ku iya mana magana akan wannan number namu. Ga wanda kuma suke son shiga na Telegram namu, za ku iya mana magana akan wannan number. Wannan number ita kaɗai nake amfani da ita, ta nan ne za ku iya samu na domin ku ji yanayin yadda tsare-tsare na suke na fina-finan Indiya Hausa. Me kake jira ko kuma me kike jira? Lallai yana da kyau idan kuna son ku samu fina-finai, to ya kamata a ce kun tsaya kun shiga wannan group namu, domin babu yadda za a yi ka rika samun sabbin fina-finai akan Vidmate ko kuma akan YouTube. Ba zai yi ba, saboda ba za mu yi mu saka muku fina-finai ba, mu kuma babu abin da za mu amfani da shi. Dukkan kasuwanci mun san cewa ana samun ƙaramar riba, muna samun ƙaramar riba, muna samu muna ayyuka da sauransu. Kamar da kuke gani, duk irin wayannan abubuwa da muke ta saya da wannan da kayan haske, duk ba a kyauta muke sai ba, sannan kuma da ma sashin bangaren harkar fina-finan mu, duk ba a kyauta muke sayan wayannan kayan aikin ba. Muna yin wannan fassara fina-finai domin ku nishadantu, sannan faɗakarwa haɗi da kuma ilmantarwa. Na san da yawan mutane suna ta mamakin ta yaya za a yi su rika samun fina-finan Indiya Hausa. To kamar yadda ne muku bayani, zan iya cewa za ku iya mun magana ta wannan number. Idan kuka yi mun magana ta wannan number, to tabbas insha Allah zan tabbatar da cewa na amsa muku sakonku cikin lokaci, sannan kuma na an tayar da ku cikin wannan group namu. Hanyoyi biyu ne muke ansa kuɗaɗe, muna ansa kuɗi ta hanyar sefa, muna ansa kuɗi ta hanyar naira. Wayannan hanyoyi su kaɗai ne muke amfani da su, da yadda za ku iya samun gurbin shiga wannan group namu. Hallo dai, kamar da kuka sani, sunana Muhammad, shugaban sashi na bangaren fina-finai, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan ina yi ma daukacin al'ummar musulmi barka da Juma'a.